ina so mai girma gwamna ya saurare ni sosai. Allah ya yi masa alfarma. Shi ya taso a ƙauye, amma ga ɗaukakar da ya zo ya samu. Ɗan dagaci ne na ƙauye, yau sai da ya naɗa sarki. Sarkin yanka. Gwamna, wannan ni'ima ce Allah ya maka, kuma summa latus'alunna yawma izin anun na'im. Babu firamare a garinsu sai da aka kai cikin dawakin tofa. Yau gwamna sama da shekara 30 da yin digirin ka na 3. Gwamna, wannan ni'ima ce a gare ka. Ka shiga aikin gwamnati, duk sa'o'inka sun sare, amma kai sai da ka je ƙasa. Yau gwamna, cikin shekara 60 babu watan da baka ga alert ba. Wannan ni'ima ce a gare ka. Kana ma'aikaci ana baka alert. Ka bar aiki an zazzabe ka ko an naɗa ka, ana baka fansho daga gratuity. Ka yi mataimakin gwamna, ka yi wannan, ka yi wannan. Gwamna, wannan aya ce. Kanan nan mai girma gwamna ita ce ta ɗaukaka ka. Ka yi kwamishina banda aikin gwamnati shekara 5. Ka yi mataimakin gwamna shekara 16. Shekara 8. Ka yi gwamna shekara 8. Wannan duk ni'imomi ne mai girma gwamna. Mai girma gwamna, da yawa mutanen da suka ringa ziga ka wa'annan abubuwa da suke faruwa a shekarance 'ya'yanka ne. Abokance mai girma gwamna, wa'annan mutane da suka ringa ziga ka ba su kai almajiranka ba a boko. Mai girma gwamna, jihar Kano ka samu mulkinta, amma abin takeici ga haushi mai girma gwamna, kana kallon adalci sai ka kasa yi. Mutanen da suka ɗauke ka suka kai ka ruwa, abu 3 mutanen nan suka yi maka, idan ka ya rufe ka ringa tafiya tare da su, suna ziga ka. Babban bala'i da suka fara sa ka faɗa da mai gidanka Kwankwaso. Duk wani abu da zai same ka a nan duniya, wannan taban yana nan yana binka, da haka suke kallon ka mutanen Kano. Shi yasa a wancan zaben ka faɗi, wannan ma ka sake faɗuwa. In za a tambaye ka me yayi maka wannan abin ya zo shi ya faru, ba za ka iya faɗa ba. Mai girma gwamna, sanda muka tsaya zaɓe da kai, duk da ba kwa so a faɗa, mu 4 muka sayo fom. Ka san in barin mu yayi a cikin stadium din nan, yace mu je mu yi zaɓe, ni da nake magana ni da kai, da ƙyar za ka iya sharewa a hannuna. Amma aka danne mu, shi muke jin haushi ba kai ba. Mai girma gwamna, ka zo ka zama. Allah ya mai da kai, kai ka je ka faɗi ni'imomin da i maka, Allah ya yi maka ta hanyarsa, da bakinka kowa yana ji, shaida. Amma haka kawai wasu shedanu suka ziga ka rigima da shi. Kaga mu gwanda ma mu, dama babu wani caji tsakanin mu da shi da zai ce shi yayi mana. Amma Allah subhanahu wata'ala sai da ya tabbatar maka kafin ka mutu a duniya cewa baka kyauta masa ba. Domin wancan zaben da ya ka fito ka kasa ci, wannan ka tsayar kun faɗi. Mai girma gwamna, kai wa Allah ganganci. Gangancin da kai wa Allah shine kana ji kana gani na biyu kenan bayan rabuwa da mai gidanka. Mutanen da suka janyo maka ƙasƙanci a wancan zaben na 2019, ka ki ɗaukar darasi a kansu. Mummunar faɗuwa suka yi a mazaɓunsu, amma ka zo ka sake shugabantar da su a kanmu. Shin gwamna, me tsakaninka da waɗannan mutanen ne da kake tsoron su? Immunity nan da aka baka, da chief security officer da aka baka, shine dan kai adalci a tsakanin mutane. Haƙƙin mutane ka ringa ɗauka mai gida gwamna, kamanta. Wayannan mutane ba su kai ka ilimi ba, ba su kai ka shekaru ba, ba su kai ka ƙwarewa ba. Mutanen gari sun fi ganin kima da mutuncinka a kansu, amma ka bar su suka shiga duk wani mutunci da kima da za su kalle ka da shi a garin nan, mutanen nan suka zuga ka. Yau gashi sun kai ka sun baro. Yasa a waccan hirar tawa kafin zaɓe na ce za ka kalla da mu da su suwaye masoyanka. Mu da muke cewa gyara, su suna cewa je ka yi mai girma gwamna, kai ne komai. Yau mai girma gwamna, waye kai? Yanda talaka ya fito a garin nan. Haba. Ina sake ma nasiha, kana da dama da ƙarfinka da iliminka mai girma gwamna, ka tuba.
karanta ahalari, shi alamun tuba na kirki annadamu alama fata. Kayi nadama akan abubuwan nan da suka faru, kayi alƙawarin ba za ka sake ba. Yanzu ba ma kokarin a baka matsayi a Abuja ake yi ba, ka kalli wayannan a matsayin makiya da suka jefa maka rigima. Duk inda za ka yi mutunci sai da suka kai ka, suka ringa ziga ka mai girma gwamna har cikin gidanka, suka je su iyalinka suka fito da su fili, iyali da ake boyewa amma suka ringa ziga ka. Mutane suka ringa zuwa suna magana da iyalinka, aka ringa samun maganganu contradiction na rashin daɗi. Mai girma gwamna, wannan ba masoya bane. Duk abin da Allah ya ce mai girma gwamna haida suka saka karya shi. Zato suke yi ma sun gama da kai tunda sun samu magana daga cikin gidanka. Yau mai tawaye gari a gare ka, su waye makiyanka da mu da su? Ya mai girma gwamna, mai girma gwamna, kai ake ce maka kadimul islam, kake amsawa. Duk wani wanda ya san larabci ko mai ilimin addini ko ɗalibin ilimi, in ka ji ya ce ba fa khadimu yake cewa ba, ba da kha'un yake cewa ba, da ha babba yake faɗa. Khadimul islam yake suke ce maka wallahi, wai mai rusa musulunci. Saboda sun ga me kake yi, duk ka ringa saurarawa sosai, zaka ji khadimu suke cewa mai rusa musulunci. Da yawa mutane suna ganin ka almajiri, mutumin kirki, saboda kokarin shiga da kake yi cikin al'amuran addini. Da yawa mutane suka lamunce maka, amma mai girma gwamna, kai da kai masters a public administration, kai PhD a public administration, shin me yasa ka bar abubuwa suka zo suka zama haka? Abu mafi sauki shine ka duba na kewaye da kai, ka ringa bincika halin da suke ciki da abin da suke yi, ka ringa maganin al'amarin nan. Mai girma gwamna, babu. A ƙarshe mai girma gwamna, wancan zaɓe da aka yi na inconclusive ya faru ga mutane, abin da ya zo shi ya faru. In an tambaye ka me amfanin dawowarka gwamna, irin wannan abin da mutanen garin nan suka fito suka yi maka vote of no confidence, da ma haƙura ka kai. Gashi nan sun yi haƙuri saboda baya da za su yi, sai shekara 4 suka tare ka suka kai ka tsakiyar kasuwa. Saboda me? Saboda ka sa rigar Allah gwamna. Alkibriya uridai, inji Allah, farjalle na ne. Duk wanda zai gaya maka magana, in dai ba gaya ma maganar da za a ji daɗi za ka yi ba, wayannan mutane wanda ba a rabu ba boko, su ne jagororin da za su gaya maka magana ka ji. Ba experience na aikin gwamnati. Yau gashi yadda gari ta waya, ka tsinduma jama'ar ka cikin bala'i. Kuma ina tsorace maka wata nasiha da manzo Allah tsira da amincin Allah ya faɗa cewa ya dace shugaban da ya samu nawa'ib ɗinsa mutanen kirki, in ya manta su tuna masa, in ya tuna su karfafe shi. Wayannan mutane su ringa yin magana ta ganin dama wacce suke nunawa, har mutum yana cewa kar Allah ya kiyaye, yana yin fito na fito da Allah. Abba, sai ki ce ba su karanta suratul furqan ba karshen ta? Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum. Allah da ba ruwansa da kufa, ba dan yawan kiransa da kuke ya Allahu ya Rahmanu ka kiyaye mu ba. Amma wai mutum a tsakiyar Kano ya miƙe ya ce kada Allah ya kiyaye ranar zabe. To Allah bai kiyaye ba, yau ga yanda kuka samu kanku. Mazaɓarka ka faɗi, local government ɗinka ka faɗi, da ka je kun je Abuja zindanku ake yi. Allah bai kiyaye ba, shikenan. Duk abin da kake kira shi Allah zai tabbatar maka, mala'iku ya tabbatar. Kuna kiran tsiya, yau tsiyar ta tabbata akan ku. Da girma gwamna, kai ne kake rike irin waɗannan mutanen, kake ado da irin waɗannan mutanen. Shi yasa nake ce ma ka ji tsoron Allah, ka tuba, annadamu alama fata. Kuma ka yi niyya cewa ba za ka ƙara irin wannan ba. Duk ni'imar da Allah zai maka, ya maka mai girma gwamna. Ba wani wanda aka zaɓa ɗan siyasa a garin nan da ya samu rufin asirin da ka samu. Lafiya kawai ta jikin ka, yau shekarar ka 70 da kusan nawa da yanda kake tafiya. Ba dole ka ji daɗin maganar mu ba, amma dai mun gaya ma haka Allah ya yi mu, sai dai ka yi haƙuri. Mai girma gwamna, an ka ɗauki saktoci
da ƙwarewarka da gogewarka a aikin gwamnati da yanda kuka yi wa yancan gwamnatin da shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yanda yanzu kai ka zo kai naka, ka bincika ka ji babu wanda yake jin daɗi. Ƙarshen nasiha ta a gare ka shine abin da ya fi tayar min da hankali kenan a wannan zaɓen. Wallahi yanda da kai kuka ringa tanaji na tashin hankali wai da abin da zaka mayar wa mutanen Kano kenan mai girma. Haba, abin da Kano suka yi muku, kana ɗan dagaci Allah ya yi ma ni'ima ka naɗa sarki. Yau ɗin nan in ka tashi ka tafi Ingila gidanka zaka buɗe ka shiga ka kwanta. In ka je Abuja, a Kano, ‘ya'yanka Allah ya baka masu ilimi da sauransu ga gidanka, amma gatta na tanajen da aka ringa yi tsakani da Allah abin da ya faru a wannan zaben, wallahi tun ina shekara 8-9 nake sha'awar siyasa a cikin zuciyata. Amma duk mai hankali idan dai ya san abubuwan da suka faru a zaben nan, wallahi sai siyasa nan ta fita daga hankalinsa. Tanajin tashin hankali da aka ringa yi a ƙarƙashin kulawarka. Wannan maganar fasa akwatunan nan, maganar obabotin, ka rike mutane wanda talaka baya son mutanen nan, amma ka dole sai su aka ringa sare mutane da mutuwa, mutane suna mutuwa mai girma gwamna. Daman nan da Allah ya baka mai girma gwamna dan ka kare jininsu ne da dukiyoyinsu, ka kare musu mutunci, amma mai girma gwamna ba ruwanka. Yau Allah wannan ni'ima da maka kai ne zai rage kwana 5 ko 6 zaɓe, ka sako mutane guda 13 wanda duk hukuncin kisa ne akan su, me za su yi? Su kashe wanda suka zaɓe ka suka sake zaɓen ka? Su kuma wayancan iyayensu fa ba inda za mu kai ƙara. Yanzu nan aka kawo min yaro gabana, kusan hawaye sai da ya zuba idan mutane. Wajen miliyan 2.100 nawa muka batar masa a nan orthopedic, spinal cord ɗinsa ta tafi saboda harbi da aka yi masa mai girma gwamna. Mutane da bindigogi, amma daga gamman house aka je aka yi belin su. Mulkin nan in an baka shi me za ka yi da shi? Kana kai ma me kai? Me za ka sake yi wanda da baka yi ba? Dukkanin inda ka je an fasa akwatin nan umarnin ku ne. Barnar dukiya da aka yi mai girma gwamna, barnar dukiya da aka yi a wannan zaben. Ka san mutanen nan ko shiga cikin mutane ba ruwansu, amma an ɗebi kuɗin gwamnati an yi duk abin da za a yi, an zo an tarwatsa shi don kawai ku samu ƙuri'u. To duk gashi kun yi barnar kuɗin, zunubin yana nan, zaben kun faɗi, kuma wa man yagalul ya tibi ma galla yawmal qiyama. Ya tibi ma galla yawmal qiyama. Mutane da suka mutu a wannan sanadin, ku kawai ku yi mulki, ina Fir'auna? Ku kawai ku yi mulki, ina Gaddafi? Ina manya-manyan ɗagutai da azzaluman duniya wanda aka zo ƙarshen su, ina su Mobutu sai ku? Tarihi ya shige da su, ba wanda zai faɗi wannan mai girma gwamna. Shikenan mutane suna nan ready made a gidajen rediyo su zo su yi ta gaya ma maganar da ba haka take ba. Makiyanka nan da kwana 14 zaka kalle su sun fara neman mafaka a wajen waɗanda suka shigo, dan abin da suka tafka in ka bincika ba shi da kyau. Sun lalata ma tarihinka. Harkar local government ɗin nan mai girma gwamna, muna ji muna gani kafin zaben nan sai da aka yi wajen wata nawa ana ɗaukar kuɗi cash a je a yi kabarin. Abin da ka kasa ganewa shine yaran da suke yin wannan kabarin ɗin da ma'aikatan nan da sauran dukkanin wanda suka shafi stakeholders a bankunan da ake ɗaukar kuɗin nan da kuma local government ɗin nan suna fitowa suna faɗa, suna da takardu a hannunsu wanda za ka yi mamaki. Yauwa gari ta wayawa. Yanzu in na ringa gaya maka irin yadda suka fara tona mana asirin abubuwan da za a yi, za ka tsinewa ɗan adam. Za ka san hatsarin da ka shiga ciki. Ina roƙonka mai girma gwamna, ka yawaita istighfari da salatin annabi da hailala da tahmidi, wanda duk bai gaya ma wannan abun ba mai girma gwamna yaudarar ka yake. Kowa ya san abin da ya faru a harkar zaben nan, kowa ya san suwa suka fi neman fitina. Mutanen da suka mutu duk jininsu mai girma gwamna a wuyanka yake.
kuma Allah sai ka amsa dukkanin waɗannan abubuwan. Ba za ka so wannan maganar ba, amma wallahi sai na faɗa na kuma gaya maka. A wancan zaben 2019 ga yanda Allah ya yi, a wannan zaben ma ka kasa gyarawa. Wa'annan mutane ina sake maimaitawa, ba arabu ba boko, jahilun murakkabun la yadri kuma la ya'lamu la yadri. Ba su sani ba, bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Ce su suke dictating din al'amuran mutane. To ga mutanen Kano sun nuna maka cewa shekara 800 suna karatu. Duk abin da aka yi a ma'aikatan nan da sauransu da mutane aka yi, ba a yin harkar gwamnati mutum ɗaya. Su suke fitowa suke zuwa suke tona asiri. Ba mu bane da ba a yi da mu ba. Me za su yi maka wanda Allah bai ma ba? Wato dole ne mutanen gari mu ƙara godiya a gare su suma.